ka san me wasu matan suka mai da mata wai da mata wanda kuɗi kariya ne wallahi kuɗin banda wanda mata kira masa yan jarida ladies sun fi kuɗi kyau mata kun fi kuɗi kyau ladies sun fi kuɗi kyau zan rantse kun fi kuɗi kyau ladies sun fi kuɗi kyau na rantse kun fi kuɗi kyau ladies sun fi kuɗi kyau wannan ta fi kuɗi kyau ke ma kin fi kuɗi kyau kai dukan ku kun fi kuɗi kyau kyau a da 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 kyau a wani duwaka nan na da kyau na halatta yaban mata da kyau muzanta mata babu kyau kyautata wa mata a da kyau ayya ta kalle ni ash ayya ta mana murmushi ash wayo ta bar gurin kash ni dai I wanna forget money like ladies wala money garin kallo ba bidiyo yesterday na dauko har zuwa yau tancin ku za ku zubar akan kuɗi baby baki da wayo to kin san kin fi kuɗi kyau wannan ta fi kuɗi kyau ke ma kin fi kuɗi kyau kai dukan ku kun fi kuɗi kyau kyau a da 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 kyau ga kuɗi ga mata ikon Allah haka ne to yan bi kyautar Allah sun daro mace ba su da gola my life now say they ku hola my guys hola at me other roof no admin oh no money ladies admin mata digon zaman aure baba a ci gaba a daure why call me why touch me why touch me na dugumi ladies sun fi kuɗi kyau mata kun fi kuɗi kyau ladies sun fi kuɗi kyau zan rantse kun fi kuɗi kyau ladies sun fi kuɗi kyau na rantse kun fi kuɗi kyau ladies sun fi kuɗi kyau wannan ta